To alhamdulillah jama'a, idan muna gaya muku cewa yanda kasar Iran ta shirya wa kasar Amerika kuma ta shirya wa munafukan kasashen Larabawan ta gabaki daya, haka dakarun mai nasara suka shirya wa kasar mamaya, mutane ba sa yadda. A 'yan kwanakin nan Netanyahu har ikirarin yake ya samu nasara akan dakarun mai nasara Lebanon kenan. Amma daga shekaran jiya zuwa yau din nan komai ya riga ya canja. Sun tabbatar da cewa dakarun mai nasara suna nan da karfin su kuma za su iya kai hari a duk lokacin da suka ga dama, kuma za su iya kai hari duk inda suke so su kai a kasar mamaya. Jama'a lissafin ya riga ya canja. Dakarun musulunci wato dakarun mai nasara na Lebanon kenan, bayan kwantan bauna da suka yi musu da janyewa da suka yi da umartan mutane da suka yi suka janye a wasu yankuna na arewacin Lebanon da kudanci, inda dakarun mamaya suke ikirarin cewa sun samu nasara har suna iya shiga, inda dakarun mu suka koma suka lade suna amfani da jirage marasa matuka kananan nan take kasar mamaya ko kuma ce kasar mamaya ta yi tunanin cewa ai ta kawo karshen su, za ta yi kokari ta yunkura ne inda suke iban gawawwakin sojojin su nan take ba kakkautawa. To dakarun mu sun dawo da sabon hare-hare, inda bayan hare-hare da jirage marasa matuka da suka yi amfani da shi, to yanzu sun koma da karfin su irin yadda suke a baya da hare-hare na mizal. Wannan da kuke gani hare-haren mizal ne wanda ya kai garuruwa da dama a cikin kasar mamaya. Akwai Kiryat, akwai Shamoli Kiryat, akwai Aifa, kuma akwai Tel Aviv. Har babban birnin Tel Aviv sai da hare-haren su ya kai, wanda a baya ba irin wannan mizal din suke amfani da shi ba. Suna amfani da mizal din da iya defense din kasar mamaya yake kara 20 guda ɗaya ya sauka ko guda uku ya sauka. Amma daga shekarar jiya zuwa yau lissafin ya riga ya canza. Sun fara amfani da mizal din da babu abin da yake kare shi, bayan jirgi mara matukin da babu abin da yake kare shi. A yanzu dakarun musulunci wato dakarun mai nasara sun kai hare-hare a sansanonin dakarun mamaya, kuma sun yi musu ɓanna fiye da kuke tunani. A sansanonin dakarun mamaya guda ɗaya ma sai da aka tayar da shi, inda gwamnatin kasar mamaya da kanta ta fito ta tabbatar da cewa an kashe mata sojojinta sama da 20, wanda su kun san cewa alkawari ne idan sun ce an kashe, idan sun ce ɗaya ya mutu to ku ƙara 9 akan 1 ya zama 10 kenan. Idan kuka ji an ce an jikkata to ku tabbatar da cewa mutum 4 ko mutum 5 ko mutum 6 ne suka mutu, shine jikkatar su. A ka'idar su kenan ba sa fitowa su faɗi gaskiya, amma sun tabbatar da cewa a sansanin sojojin su kadai soja sama da 20 ya mutu, inda dakarun mai nasara suka ce sun kai hare-hare a base na kasar mamaya sama da guda 5 a lokaci daya. Sun kai hare-hare a ofishoshin manya-manyan dakarun kasar mamaya a Tel Aviv da kuma Shamoli Kiryat, wanda kuma sun samu nasarar kashe kumandoji. Ba magana kananan sojoji ake ba, kumandodi ake magana kashewa, wanda suka ce ba a lissafin irin mutanen da suka kashe a cikin 'yan kwanakin nan. Shi yasa muke gaya muku cewa kasar mamaya wato dakarun mai nasara lissafi ne ga kasar mamaya sama da shekaru. Yadda kasar Iran ta shirya wa kasar Amerika ko kuma ce ta shirya wa munafukan duniya, haka dakarun mai nasara suka shirya a kasar mamaya. Idan za a yi shekara 10 ko shekara 20 fa ƙarya ne a ce sun samu nasara a kansu, ko kuma a ce makaman sun ƙare, ko kuma a ce yau kasar mamaya ta samu nasara kamar yadda take samu a sauran garori musamman Gaza kenan. Yanzu lissafin ya riga ya canja, an ruguza musu tunaninsu, suna nan yanzu harbe suke. Kasar mamaya tana kai hare-hare kan talakawa, su kuma suna kai hare-hare cikin garuruwan manya-manyan garuruwan kasar mamaya, kuma suna yin target, kuma suna samun nasara fiye da kuke tunani. Yanzu suna yi musu ne musamman sabbin kayakin fada da suka ciro da shi tsakanin jiya da yau. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya don ba su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau a karan farko mu da mun sunan mu kenan, sai dai a yi haƙuri da mu. Duk yadda mutum ya kai ga ya saba, in yayi kuma za mu yaba muka gurin yabawa. Yau dai malam Allah ya saka da alkhairi, ka fito ka faɗi hadisi bil haƙi ka faɗi gaskiya, kwabo da kwabo. Ka faɗi magana mai nauyi, da na san ɗalibanka ba su gane ba, a wasu kuma sun gane. Babu wanda Allah ya yi wa alkawari, ba wanda Allah ya ambata kai tsaye ya ce yana son Allah yana son annabi sai Imam Ali. Duk wani wanda aka ce yana son Allah yana son annabi, Allah da annabi na son shi, yana son Allah yana son annabi, shi ne ya faɗa kyautatawa a ƙashin kanshi. Imam Ali ne kan halittar nan da duniya ta samu wannan yaban. Alhamdulillahi, kaga wannan kalmar ta zubar da hadisai da yawa da ake kakaba mana su daga Bukhari ga Muslim. Mun samu wannan shaidar ta Imam Ali ga bakin wannan malami. Allah saka da alkhairi. Karatu ya fita fes ya fita fes.
ba mu da ja, kuma da mun shine magana mu kullum mu gane su waye ahlul baiti, ba sama da su kowane sahabi ne duk duniya, wannan sahabin kowaye shi, duk mukamin shi da matsayin shi to bayan Imam Ali ne. Shi daraja ɗaya ne da shi, sahaba sunan shi sahabi. Shi ko Imam Ali ga shi sahabi, ga shi kanin annabi shakiki, ga shi yana auren wadda tafi kowa daraja a duniya da lahira, sai ya da Fatima. To shi yasa daraja shi tafi kowa, ga shi kuma wasiyin sayyidina Rasulullahi mukami 4. Sannan gashi annabi ya faɗa ya ce kai da ka gare ni nake, ni da ka gare ka nake. To kaga ba makawa, kamar yadda na faɗa tun muna yara, su muna kasafta imamu ahlul baiti daban ake sifata mana su. Yawwa, amma a gurin karatu za a faɗa mana sauran sahabbai, kowa ya tsaya akan mukamin shi. Billahi ba cuta ba cutarwa. Sahabbai sun yi kokari, sun zauna tare da Rasulullahi, duk wanda aka ce ya zauna a gaban annabi ya wuce wai. To wanda ya daidai Allah ya saka da alkhairi, wanda ya ba daidai ba tsakanin shi da Allah, wannan babu ruwan mu. Amma kuma maki da ya fito a maki, to maki ne, ba ma son shi, mu ma makiyin mu ne. Shine gaskiya. To amma an fito an faɗi hakikanin gaskiya abinda Allah da annabi suka ce akan Imam Ali. To don haka alhamdulillah, daga karshe ne dai malam tauhidin nan dai da ka faɗa dai akuwa malam, da ka kira akan tauhidi ne ba mu san wani iri kake nufi ba. Shin tauhidi na Allah da annabi, a sanin annabi da yadda annabi ya ce ya gaya mana Allah, ko kuma dai tauhidin Shehul Islam Ibn Taymiyyah shine ba mu gane ba. To in dai dan tauhidin Ibn Taymiyyah ne, Allah mai hannu guda biyu a hannun dama, Allah da yake kiki cikin dare, Allah da yake sakowa karfe 3 dare na kiki, to shine ba mu gane ba. A tauhidin Ibn Taymiyyah da ya faɗa da za a dinga kashe mushriki dan bid'a wanda bai yi sabani da fahimtar ka da fahimtar ku, to shine ba mu sani ba. In dai wannan tauhidin ne malam, to wannan abu ta karshe mun ba maka kayanka. Wannan jan hankalin da kai na karshe, to in dai wannan tauhidin ne, to mun ba maka kayanka. Amma tauhidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na hada mai kan al'umma, mu san Allah, mu ba Allah, mi zikiri, mi hailala, to mu wannan tauhidin muka sani, kadai ta Allah, ba wani sarki sai shi. To amma in dai wancan tauhidin ne, to mun ba maka kayan kamalan, Allah saka da alkhairi. Mun dai gode amma da yaban Imam Ali da aka yi yau a karan farko, mun gode da yaban Imam Ali, Allah saka da alkhairi. Allah wa barakatuh. Ta ai hakuri da mu, da inda muka ga gaskiya ne za mu dauko mu faɗa. Tun tara da a dinga daurewa. Ban hana ka zage ni ba. In aka zage ni can ƙasa ma dai, to lokaci zai cika, ba damuwa. Yanzu dan Allah dan annabi, ina magana da masu hankali ne, da masu lura da wanda kwakwalwarsu take aiki, suka karɓi abarsu suka ajiye a kayansu take aiki. Yanzu kwanan nan aka samu wani yake cewa da sunan wai shi malinta, wai duk inda ka ga wanda aka ce wa zakiru, in ka ganshi zaka ganshi yana da taɓin hankali. Duk da saboda jahilci ya yabe shi, bai san ma hadisi bane. Annabi ya ce ku ta zikiri har sai sun kira ku da tababbu. Bai san ma yaban su yayi ba, shi bai gane ba. Sai an ganar da shi sannan zai gane. Na san matasa sun ganar da shi, an ta kamai, ya tabbatar na san yanzu, shi sa ya shiru. To yanzu duk wanda ya san yan dariƙa da kuke cewa mushrikai, yan bid'a, aikin su kenan, babu wata kalma irin la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, astaghfirullah ya Allah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Aikin kenan. Muna yara, carbi shine ma makamin iyayenmu. Zaka ganshi a hannunsu wani sa'in da kai musu laifi da shi za su kai maka duka, saboda tsabar hannunsu ya saba da rike carbi. Kuma mu istighfari ba sai muna neman wani abu yadda shi Ibn Taymiyyah sai ta kwabe mai sannan yake yi ba. A'a, mu yi muke safa da yamma, kullum sai mun yi safa da yamma. Mun mai da shi dindindin a rayuwar mu, abun yin shi muke, saboda mu muna ganin kanmu mu masu zunubi ne, mu masu laifi ne. Komai namu sai mun yi zunubi, tunda mu ba masumai bane. To kai waye ce maka ka intu bawa? Idan bawa bai nemi gafara ba, me zai yi? Ai tunda kai bawa ne na Allah, dole mu ta neman gafara. Salati kuma, tunda Allah ma ya ce da kan shi ne wa annabi salati, idan har Allah zai wa annabi salati, me aikin ka kai? Ai bai kamata mu ta wani surutu ma saboda salatin. Idan kuma ka kadaita Allah kana la ilaha illallah ba la ilaha illallah, me za ka yi? Wannan abu uku shi kuke yaka. Kun ce ba a ga inda aka ce a faɗi adadi ba, kun ce ba a ce a riƙe carbi ba abin da muku ce ba. Yau gashi da kanku abin a littafin ku kuka fito kuka ce a littafin ku kuka karyata wannan salatin da istighfar da sahila da istighfar da salati da muke yi mai yawa, ba a ce ai adadi ba. Ko kuka kafarta ko kuka kafarta, ko kuka shirkantar da abu, ko kuka bid'antar da shi. Yanzu kuma kun faɗa Ibn Taymiyyah ku na yi, shi yana yi. Ku da abin da kuka ga bid'a, abin da ku so ba, a lokacin ba kwa so, kuna so ku hana mutane ibada, kuna so mutane su zama sun ɗauki wa shigare walle, sun samu duniya, sun manta da kansu, su zama sun shagalta, sun zama kayan shedan.
shi sa sai kuka ce haramun ne, bid'a ne, shirka ce, kuka bid'antar, kuka shirkantar. Yanzu da aka fi karfin kuka ga salatin an kasa yi dai muke yi, ba mu ki ada istighfar da salati da haila da nan ba, duk surutu yanzu kun fara sadadowa kun ce ibnu taymiyyah kuna yi. Da ne sai dai a ji a bakin wasu a buɗe a taho, yanzu gashi ka buɗe har lambar gurin da ibnu taymiyyah ya faɗa ka faɗa, har inda ya faɗa ka faɗa. Kun mai da dole ibnu taymiyyah shine alamin addini, in dai ba ibnu taymiyyah ba addini. To yanzu saboda ibnu taymiyyah yayin za ku halatta shi, da kuwa duk wanda zai dauki tarbiyyar salati kun kafarta shi, kun shirkantar da shi, kun shirkantar da shi, kun bid'antar da shi. Yanzu kuma tunda an bude an gani yanzu ibnu taymiyyah ma na yi, to shikenan yanzu ya halatta.